Malo ka gan shi? Bari ka gani. Kila rabon a kai na yake in gan shi. Saboda an fa dage he an yi 30 din nan kaga mun Allah ya sa muka gan shi. Ba he mun za mu faɗi. To ba dole ma mu dage mu nemai ba? Kamayya. A to kana wasa wallahi Najeriya yanzu sai a baka general. Sweet what? Wallahi a ba kowa general sai mu yi 30. Yanzu dai nan saitin ina ne? Niger ko Ghana? Nan Togo na. Togo. Muharar linkawa Togo. Daga can sai mu yi Chad. Dauko shi. Daga Chad mu yi Burkina Faso. Yanzu zuƙo shi mu gani. Daga Burkina Faso mu yi Niger. Zuƙo shi. Daga Niger. Sai mu dawo ƙasa Najeriya. Yanzu zuƙo shi. Bari in jawo kusa. Me wancan? A leda ce. Okay, leda ce ta tashi. Leda ce. To. Leda. Kai. Kaga wani gije? Wallahi katon gije. Na rance da Allah katoto. Ikon Allah. Ya mamaye ko ina ma. Ikon Allah kenan. Wallahi. Watan nan zai gani kuwa? Allah. Tsaya. Gaskiya Allah ya ji kanku 'yan Najeriya. Na rance da Allah general kowa sai ya jata. Kuma ka san matsalar general ba a rejected. Ba a rejected, ba a dependent. Dole sai an yi. Kuma ba holden bace. Ba kuma suspension ba. Haka take. Amma kuma dai sai an yi. General. Tana kan kowa. Wallahi an yi. Ƙara hanga ƙara. Bari. tafi Nijar mu gani. No. Bari mu je Saudiya. Mu je Saudiya. Gabas manema lada. Tsaya. Ba jirgi ba ne can? Helicopter na. Helicopter na ni na faɗi ma hanyoyin nan. Wallahi tsuntsu ne da Allah kai malo tsuntsu ne. Allah? Ga yi can tsuntsu ne. Haba. Wallahi tsuntsu ne. Ashe wallahi hasbiyata. Ni kaina na ɗauka jirgi ne. Wallahi hasbiyata. Malo, ka ƙara dasa. Ni fa so nake rabon nan a ce mun muka gani bana. Ya san ina gaya ma. Bana hadda bana general sai an ja ta Najeriya. Wallahi an ja general. Malo, ko mun ga watan nan ko mun gani ni fa gobe ba abin da za. Ba abin da za ka yi ban gane ba. Allah ba zan ba. Ba za ka yi mai ba. In ba mun gan shi in na yi alatsi nan. Ya sun sai kai. Ya sun sai kai. Aiko Malo. Mutane sai ku zo kuna cewa ko manzon Allah wai bai 30 ba. Amma ya dauka. Aka ce mai an gani sai ya aje. Shi ma saboda wasu ƙauyawa ne suka gani da suka bashi labari kuma he ya aje. Au. To. Okay, yanzu sahabban Allah ne kake so ka ce ƙauyawa ne. Ko ɗaya suka hake wai ƙara. A'a ba wai haka bane. Domin haka ne. Ai su ko a zamanin su can akwai wanda suka taho daga wani gari. Muna so mu wayar da kan al'umma mu gaya musu cewa abubuwan da suke faruwa ba wai da irin yadda suka tunani ba ne. Gaskiya ne. Manzon Allah ya fara yin abun nan da ya 30 din nan sai aka gaya mai an ga wata sai ya ajiye azumi. Mu kuma yanzu da ake kokarin a bamu general market kaga mu ai ba mu gani ba. Koko an ce wani gari sun gani to mu ba mu gani ba mu da tabbacin cewa an gani. Kaga shin wayannan da sun kace sun gani ya suke in suka idi a ina za su yi idi masallacin anguwarsu koko sai Sweet what? sai dai su yi abu su gida. Allah Ya sun sai dai su kuma kai azumi ba idi me kenan to waya ga ma azumi za a yi Malo ni dai ko ba zan idi ba na aje da kai